hajiya ce kila ma ta siya. Alaito baki hajiya. Hajiya ga robobi. Ai da Allah ni matsa ka bani guri ba zan siya ba, ni nan abin da ya dame ni ya dame. Zaka zo ka ce wani in sirobi da Allah matsa ka bani guri ban siya, ku ba zaran mutum ya zo ya zauna ya kunce ne ka. Dan laware. Jesus! Jesus! Are very stupid. God have mercy.